Barka dai, a yau zan nuna maku yanda za ka sayi datar MTN a cikin sauƙi da ragowa da komi da Glo da Airtel da komi da biyan DSTV da GoTV da StarTime a cikin sauƙi. Za ka iya sayan wannan data ta MTN a kan naira 225 kaɗai. Abinda za mu yi mu garzaya cikin bidiyon. Da farko dai za ka je playstore app naka, wato ko playstore app shine kamar haka wannan. To bayan ka shiga cikin playstore naka, abinda za ka yi bayan ka shiga playstore naka sai ka je nan guraren inda ake yin searching ɗin nan a playstore sai ka rubuta wannan abin kamar yadda zan rubuta haka SALEHTCHDATA SALEHTECHDATA sai ka yi clicking search. Bayan ka yi clicking search za ka ga application gashi nan guraren, wato ko wannan in ka kirga na biyu a layi ka gan shi nan guraren wannan application din sai ka danna shaka. To kamar yadda za ku iya gani ni na riga na yi downloading nashi. To bayan kai ka zo sai ka danna downloading. To abinda za mu yi yanzu za mu danna open wato ko nan guraren sai mu danna open. Bayan ka danna open abinda kake bukata a nan guraren shine zai bude maka haka. Bayan ya bude maka haka tunda baka da account da gurin sai ka zo ka taba nan inda aka ce create account. Bayan ka taba inda aka ce create account sai ka taba shi haka. Bayan ka taba shi zai kawo kamar nan sai ka yi filling din wayannan guraren, wayannan abubuwan kamar yadda kake gani. Na farko email, na biyu phone, na uku last name, na hudu first name. Daga bayan ka gama sai ka taba nan guraren inda aka ce continue. Bayan ka taba inda aka ce continue, misali zan cika yanzu sai ka taba inda aka ce continue. Bayan ka taba inda aka ce continue zai sake kawo ka nan guraren. Su ma yana da bukata ka zabi state, ka zabi password din ya kai kamar guda 8 haka. Sannan sai ka sake maimaita password din nan sai ka zabi guda pin guda 4 nan gurin wanda za ka yi amfani da su wajen wato ko biya kamar yadda kake zaben na ATM ɗinka ko wani abu. Daga nan sai ka sa rafa din za ka iya sa lambar wayata, misali bara in cika. To kamar yadda za ku iya gani na gama cika form din sai ka danna register. Bayan ka taɓa register zai ce processing. Okay, phone number already exists. Okay, to gashi nan na canza lambai. Sai ka taɓa register. Okay, to ga phone number nan sai ka danna continue haka, ka danna register. Yana processing kenan. Kamar yadda za ku gani ya sa registration successful now sai ka danna nan gurin okay din nan. To daga nan in ka taba inda aka sanya login zai kawo ka nan guraren. Zai gaya maka cewa a verification code has been sent to your email. Please provide the code below to verify your account. Wato ko akwai wasu lambobi guda 4 da aka tura maka zuwa email din ka da ka sa da lokacin register. Shin ka je ka dauko wannan lambobin ka sa saka yi ka danna verify sai ya verify. To bara mu je mu dauko su misali. To kamar yadda za ku iya gani nan ne email ɗina, wato ko ga lambobin nan kamar yadda za ku iya gani a nan gurin. Ka ga lambobin nan ka gan su nan guda 4, wato ko 5152. Okay, to abinda za mu yi sai mu dawo sai mu je mu sa su 5152 sai ka zo nan ka sa 5152. Sai ka taba nan guraren inda aka ce verify din nan, wato ko ma'ana nan guraren inda aka ce verify din nan sai ka taba verify haka, sai ka taba verify haka. Network ne ke. To kamar yadda kuke gani nan guraren kamar yadda za ku iya gani a nan guraren ya ce me ya ce maka verification successful. To wannan shine account din yayi. To abu na biyu da za mu je shine wato ko yanda za ka samu account din kuɗi. Za ka taba nan guraren kamar inda kake gani nan inda ka rubuta font din nan. Bayan ka taba shi za ka ga account number sun zo maka kamar guda 4 haka. Ga su nan kala. To amma abin da zan baka shawara ka rika ko da yaushe ka rika amfani da wannan Wema din, wannan Wema bank din. Wannan Wema bank din yana da network mai kyau kuma da sauri wajen sawa. To bayan ka dauka wannan account number Wema din gurin za ka ga wani guri na an ce copy account number. Bayan ka taba nan gurin account number din za ta yi copy sai ka je bankin ka sai ka tura kuɗi kamar yadda ake tura kuɗi normal daga account zuwa account. Ka yi selecting din Wema bank. To bayan ka gama turawa wato ko in ka duba nan gurin za ka ga balance din kuɗin da ka tura, wato ko ma'ana zai zo maka a nan gurin. To bayan ka yi wannan kana so ka sai data, misali bari in fara nuna muku. Misali a ce za ka sai data yar MTN. To ga wani guri nan inda aka rubuta data. To nan gurin inda aka rubuta data din nan sai ka taba shi. Bayan ka taba shi zai bude maka haka. Sai aka ce ga wani guri nan gurin, kaga guri na farko aka ce meye aka ce guri na farko aka ce select network. Na biyu aka ce select type of data. Na uku aka ce select data plan. Na hudu aka ce ka sa phone number. Na biyar nan gurin za ka ga account din kuɗin da za ka biya. Na shidda za ka taba nan gurin wajen buy data. To misali bari mu yi su.
bari mu ce select network, misali MTN, select type of data, SME, select plan, ka gan shi inda za ka iya gani ga kuɗin datar nan kamar yadda nake gaya muku, za ka ganin gurin 500 MB 115, amma fa wannan agent account ne, wannan ba agent account bane, normal account ne, sai 1 MB 1 gig 225, sai 2 gig 445, gashi nan 3 gig ga 5 gig ga hamma zuwa 10 gig. To misali a ce wannan ce lambar da zamu saya misali 1 gig zamu saya, sai mu sa wannan lambar misali 07065661846. to misali a ce mun gama sa wannan lambar, sai menene za su nuna mana gashi nan kuɗin zamu biya 225, sai ka sa buy nan gurin, za su ce ma gashi kai confirm din nan, sai ka ce yes, sai ka sa wannan pin din naka da ka abin nan guda hudun nan wanda ka zaba da sai ka taba continue. To bayan ka taba continue, in dai akwai kuɗin account ɗinka zai maka. To amma saboda kun ga bamu da kuɗi account ɗinmu, me ya rubuta mana? Sai ya rubuta mana cewa insufficient balance, pound the account and try again. To wannan shine hanyar da zaka bi ka saya. Haka zaka iya biyan su Go TV ne, su DSTV ne, da abin da kake so zaka iya biya anan. In zaka iya biyan su Go TV, zaka zo nan misali, in ka taba inda aka sai pay cable, sai ka taba misali, sai ka ce select provider, a ce DSTV, sai ka ce select plan, ga plan nan kala na DSTV ka daga dai duka yanda ake. Wannan shine karshen bidiyon. Nagode, Allah saka.